ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama uba da rawa angon a sama sai ta kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da rikice a sama uba da ruwa angon a sama sai ta kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa. Ya jalla wa azza kai na kira al-maliku mai baki da bari. Ka nufe ni da yin abin da ka so ka hane ni da yin abin da kake yi. General MS Aliyu maza kai zan yi wa baitika bakaki. Ga kafin Allah ku zo ku gani babban zaki idan ka tsaya hanyar da kake ba za a ji ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa. Ya rafi da ɗan salatin kaga abun kaunar mu da haɓari. Ni kai na rike abun kauna don bani da tattalin guzuri. Cetonka nake bara da hada Khadija tune halin hakuri. Ka aminta da ni ka bani wuri dan aikin da na yi ne ko alkaki ba za na ci ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da rikice a sama uba da ruwa angon a sama sai ta kasa. General MS Aliyu gwani Allah ya tsare ka gamji maza. Angon a sama ugai da maza. Shugaban yakin gidan burtai gugar karfe maza da maza. Shugaban yakin gidan burtai. Sun ja kaja su sun baraka da sun sare da sun kagaza. Angon a sama ugai da maza. Ka kwashi bataliya ta maza. Ka rugurguza yan ta'addancin da suke niyyar su bata kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa. Koyi na kadawa za ya haɗe kasa nan ko ya ce a bashi ruwa. Angon a sama ugai da maza. Angon a sama udaddijo Allah saka magonin nisuwa. Shugaban yakin gidan burtai. Zanen zabo daga Allah ne ko an goge shi bai ci ruwa. Angon a sama ugai da maza. Fito ka wuce maza su biyo. Kun ji rufe kunnuwan mugu ko an motsa ba za ya ji ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da rikice a sama uba da ruwa angon a sama sai ta kasa. Angon a sama uzo ka wuce Allah shi ne ya baka wuri. Angon a sama ugai da maza. General MS Aliyu mu je gaishe ka da mugunin hakuri. Shugaban yakin gidan burtai. Yan ta'adda ku bar waje don game karya kafar baki da fari. Angon a sama ugai da maza. General MS Aliyu maza. Aikin da kake ta yi wa kasa sai dai fa mu ce Allah ya biya. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa. Sarkin sama kai ka daugayya gari baya zama a ruwa. Angon a sama ugai da maza. Duk ran da janar ashe ya fito makiya ba sa zaman nutsuwa. Shugaban yakin gidan burtai. Jajirtacce gwanin aiki yau gashi kasa tana kafuwa. Angon a sama ugai da maza. Zomo da biri ku ba da wuri. In dai zaki ya sauka waje kura ba ta faɗa a ji ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da rikice a sama uba da ruwa angon a sama sai ta kasa. General MS Aliyu nake yi wa baitoci ku zo ku gani. Angon a sama ugai da maza. Wane ne za ya sari kasa kuma ya yi burin ya tada jini. Shugaban yakin gidan burtai. Tafiya dai kamci ko a gida ka gagaruwa ne har da wani. Angon a sama ugai da maza. Karke Allah ta bara daya. Ko yanzu ku kai karo da magauta ba lallai su kai baɗi ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da rikice a sama ibada ruwa angon a sama sai ta kasa.
iya da kuli. Angon Asma'u halin ka ban ji mai kushe shi ko badi ba. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Tara ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da girgije Asma'u ba da rawa angon Asma'u sai ta kasa. Ni wake ce bukar daji in zaki wuce a baki wuri. Angon Asma'u gai da maza. Hajiya Asma'u momin mu kowa ya san ki kwai hakuri. Jagaban yakin gidan Barjai. Mai kyauta mai yawan tausayi wakar ku a yau na yau guziri. Angon Asma'u gai da maza. Famar mu da ke muke fahari. Hajiya Asma'u gidan MS wallahi fa ba ranar rabuwa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Tara ku ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da girgije Asma'i ba da ruwa angon Asma'u sai ta kasa. Taso ki taka rawa yar baba Anisa mai nutsuwa. Angon Asma'u gai da maza. Da farar aniya Anisa taho Allah yi wa rayuwar ki kawa. Jagaban yakin gidan Barjai. Wa ina kake ne mujahid taso don Allah ka taka rawa. Angon Asma'u gai da maza. Mujahid jinjina ne ma. Kowa ya shaida gun hakuri kai gadon mama har da uwa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Tara ku zo mu wuce nasarar Allah ku ja gaba da girgije Asma'u ba da rawa angon Asma'u sai ta kasa. Wafan gaisuwa na yi ma dan mama da baba mai nazari. Angon Asma'u gai da maza. Muwafaq jinjina ne ma kowa ya san to kai hakuri. Jagaban yakin gidan Barjai. Sa'ad ya zo yana takun shi da ɗaiɗai zuciyar safari. Angon Asma'u gai da maza. Sa'ad kai ma nasara ma 'ya'yan Mejo Janar MS Aliyu da ku muke fari. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Tara ku ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da girgije Asma'i ba da ruwa angon Asma'u sai ta kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General MS Aliyu maza. Babban tarago ka zo ka wuce nasarar Allah ka ja gaba da girgije Asma'u ba da ruwa angon Asma'u sai ta kasa. Allah ya taya ku sai ta kasa General